soyayya kai gamo da yar kirki mai tarbiya wadda ba ta yin raki hankali sai ya kwanta ta makarar tarki kai ya bar caji ko da ɗan take ita soyayya mahadin ta kyautata na ce ba na yi ashe hakan ta kullata hidima take min so har sai da larabta shi rashin sani komai a aikata ana nan ta zane yar wata harka sai da na tanka sai ta ce karka da mini na zarce haka tun daga na sona babu mawai sirraka karaba kawai rabin su da na maka mulki na ne nawa ya zamo naka tafiya muke san babu gantsaka nan ta aure ne a gidanta mun tare babu kin ciki rayuwa kuna mure duk abin da nake so a gidan ka ta jere a tunani na ne takawa wanda zai waye buɗi lamura kusan ware kamfanonuwa dukiya kuna tare na zamo hamshaki garin rafiya hore duk ta karkashi ta ya zama insare san ce ya nisa kauna ta kare zurfafa ta yin hayyafa wai ashe ba ta rayuwa ta sarkama lokacin dangi kan mu dakata rawa har da ta hana ni sakat kullum muna ta tabawa safiya dare raina da fargaba duka yayinta wasu ta wuta kashe haka dukiya da ke gare ni ta kwashe karfi ya kare kungana ta kwashe da kuruciya da biyar siyashe dukiya ta sani a baya na yi ne bangaren kan kowa da gashi san ta zani yanzu ba taron sisi lagel ta bar mini gashi ta bar a jirgin da na sani gane ga dangi ina ta wasu magiya sun ce da mata na baro ta tunjiya ga iyayena suke mini lafiya yanzu ba su suwatar ko ana yi
yi mai